Dan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC Muhammad Usman Shuwa ya buɗe sabon ofishin jam'iyyar da ke Jimeta daura da kwalejin horas da malamai wato FCE. Taron bikin buɗe sabon ofishin ya samu halartar ɗimbin al'umma daga sassa daban-daban musamman masoya jam'iyyar a faɗin jihar Adamawa. Inda aka fara bude taron da addu'a. Bayan bude taron da addu'o'i ne kuma daga nan sai sakataren jam'iyyar na jiha Kwamar Shehu Yohana ya fara da jawabin maraba tare da nuna farin cikinsa na samun wannan sabon ofishi kamar haka. Barkanmu da zuwa wannan babban biki wanda shine zai fara shaye mana fage na shirin kamfen namu wanda da ikon Allah ba tare da jimawa ba za mu kadamar a jihar Adamawa. Wannan kamfen kuma an tagin nashi tafiya mai nasara. Sunan kamfen namu shine menene? Tafiya mai nasara. Jama'a ina marabta kowa da kowa musamman shi mai girma gwamna wanda ya taso daga Abuja kafansa bai taba kasa ba sai a wannan ofis wanda shi Alhaji Bashiru Baza babban dan kasuwa jajirtacce dan kasuwa wanda ya kama mana wannan ofis kuma ya yi furnici. Daga bisani ya kuma kirayi magoya bayan jam'iyyar da su ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da nasarar jam'iyyar. Dukkanmu mu tashi mu da karfi da karfe mu yi wannan tafiya domin tafiyar nan idan Allah ya yarda da ikon Allah 29 ga watan 5 hakan nan za mu taru a Alfara Square za a rantsar da Alhaji Muhammad Usman Shuwa a matsayin cikakken gwamnan Adamawa. Wannan kuma ikon Allah ne. Shi ma nashi jawabi shugaban matasa na jam'iyyar wato youth leader Alhaji Bashir Baza wanda shi ya jagoranci buɗe ofishin ya yi jawabin murna tare da nuna godiyarsa ga ɗan takarar gwamnan kamar haka. Wato Alhaji Muhammad Usman Shuwa ni a mazonina na chairman na Adamawa Youth Progressive Movement na Adamawa State na yi muwafaya zuwa da ADC kuma na gode da dukanku da kuka ban haɗin kai kuka cire ni a cikin kunya. Na gode sosai. Daga nan sai jawabin mai gayya mai aiki dan takarar gwamnan jihar Adamawa na jam'iyyar ADC Muhammad Usman Shuwa inda ya fara da jawabin godiya ga magoya bayansa da ma waɗanda suka halarci taron musamman iyaye mata. Ciyamomi na wannan jam'iyya wayanda suka halarta duk da cewa na ce kar a gayyaci mutane yau sai na ga abin mamaki. Anan ina muku godiya musamman ciyaman dina daga Fufore, ciyaman dina daga Gire Dattijo da Motsakin Hakuri, ciyaman dina na Yola South, ga ka malami, ga ka dan kasuwa, ka shiga siyasa ba da son ka. Sai kuma members dina na House of Assembly wanda ya danganci daga Bambu zuwa Madagari da Hong da Fufore da Mayo Balwa. Muna muku godiya duk da cewa wannan ba a ce a gayyaci mutane ba kuma Allah ya kunzo. Daga bisani Alhaji Usman Shuwa ya jaddada farin cikinsa ga Alhaji Bashir Baza bisa asasa wannan taro tare da bada tabbacin zai rike amana kamar yadda suka bashi haɗin kai inda shi ma ya buƙaci riƙon amana da gaskiya tsakanin jagororin jam'iyyar domin tabbatar da nasara. Ina so Malam Bashir ka sani ka zo ka shiga cikin wannan tafiya kuma ka yi mubaya a wannan tafiya. Ina so ka sani ka je ka bi cikin tarihin Muhammadu Shuwa ban taba cin amana mutum ba tun da nake a rayuwata. Na yi aiki da Obasanjo, Kirista ne, Bayarabe ne ba dan arewa ba, ka je ka tambaya har yau yana kira na dan amana. Na zo nan Adamawa na yi aiki da Baba Mai Mangoro, jagoran siyasan Adamawa. A yau ina so in tabbatar maka shi da kansa ya bani sarkin yakin Baba Mai Mangoro. Ba za a baka sarkin yaki ba sai an tabbatar da cewa kai dattijo. Kuma ina so in tabbatar maka dan wana Bashir daga Baza kuma ga kana a Jimeta da yardan Allah ina so ka sani ka zo inda ake yin amana kuma zuwan ka wannan gidan ina tabbatar maka ko ana korinka da sanda ba za ka bar gidan nan ba. Don ka zo gidan da an santa da amana, an santa da rukun jama'a,
kuma gida ne wanda take na a buɗe wa duk al'umman Adamawa. Taron dai ya samu halartar jama'a da dama da suka hada da mata da maza, matasa da madattawa da sauran 'yan fatan alheri, ciki har da shugabar mata ta jam'iyyar Aisha Umar Sidi da kuma coordinator tafiyar Alhaji Muhammad Shuwa, Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.